Prince TV tashar al'umma. Kabuwaya, kabuwaya, nini, tabbas kabuwaya, kabuwaya, ai nini, tabbas kabuwaya, ni din nine nan, nine nan, gani nan babban sarki mai kwarjini wane zaki. Nine nan gani nan babban sarki mai kwarjini wane zaki. Kabuwaya, kabuwaya, kabuwaya. Shi dai sarki ne, mai karfi ne, zaki ya dawa sarki ne. Ina maza a gabana, ai duka ku yan tsaki ne. Mai jiya mata yi balle yau, dukan ku na san mata ne. Na buwaya na gagar duka kan abada ma kun gane. Gaba da gaba ƙarya ne, ta baya ma sai ka shirya. Na buwaya na gagar kowa, birni da ƙauye ba ƙarya. Kowa ya taho in mun yi gabo tabbas sai ya juya. Kai ne ruga, kabuwaya ruga, hakan ne. Kai ne ruga, kabuwaya ruga, ƙara faɗi. Gaskiya ne. Nine nan, gani nan babban sarki mai kwarjini wane zaki. Nine nan, gani nan babban sarki mai kwarjini wane zaki. Ni dai, ni ba na ɗaukar raini. Ni ne dai birni da ƙauyuka an sanni. Ni ne dai an buga da ni an bar ni. To wane ne in ba kai ba, kuma waye ya san ba kai ba. Wannan haka waye gwada bai je karba. Ni ban san harkar wasa ba, kuma ban san harkar tsoro ba. Inda rabon karar kwana ɗan zaku za ya taru zaki. Ko daga siffa kalli sadauki ka san iya jan yaƙi. Ƙaryar hannu ɗaukar jinka sai an taru bakan ɗaki. Faɗa ba a cewa no I say yes. Kabuwaya oga, duk wanda ya ja da ni fa sai yayi kasa warwas. Kabuwaya oga, in har kuma an ja to za a ga cikas. Kabuwaya oga.